so ya kama ni sa na dinga yin hange yunkurin na matsaga kafa cikin zargi zuciya a cikin jazzaba tana bege wacce za na kula kar na je ta kyale ni so akwai wahala tambarin sama cuta na shige matsala ya saka ni yin bauta zuciya na cire za na mallaka kyauta raƙumi da akala ina ta jefa ni ke kadai na sani na faɗa cikin sako karki rusa ginin na dade ina rogo sanki ya fi jini ban zuma cikin koko in na sha na tsaya gunki har a nuna ni ba a yada masoyi dare guda duba kyala masu ziga kar su mai da so gaba zuciya da kwafi na ki bata goge ba babu yar da take kwalliya ta burge ni ke na saba faɗi har a rai da harshe na hanzarin da nake yi ki zo mu tattauna ba na goge gwadon shimfiɗar da zan zauna zuciya na shige babu masu ture ni karki ya dani a dinga nuna ni damuna tare da ke a yau mu zama ware so ya kama ni ya ki gyale ni zuciya ma ta gudun kidan ta ɗau bare tausaya gani kiran da na yi beni karki canja ki fitar da ni cikin zare kinki surar ki da gaske so ka burge ni tarbiya ta ki na waruko da amfani kin faɗa mini can baya baki canza ni yanzu me ne hannun ki ya ki nuna ni tunda an ce so bai barin ganin laifi zani lambu kuma kin raka na harrafi da kalamai na so kike yi wa tafi banda shedan wa zai ziga ki kyale ni inda laifi to abuwa na zo nema duk jiki na kin ganni yanzu ne rama san ki ne sanadi kar na zama abin kyama yan uwa na ma su kasa gane ni manta ke ma da so a ruhinki kin yi bauta tun sanda ayyaka maki kin faɗa mini ne cikin muradinki yanzu ya alkawarin magaki dai gani in zuga ki aka yi dan ki canja zaɓinki zuciyarki tana nan akan aƙidarki so ki kai ɗamara karki rusa aikinki ki tunan gwada ban so da mun kayo bini karki ya dani